Allah fadila ki zo ki fita ki bar mana gida. Wallahi duk bala'in ki biki saki sanadiyar shiga ta duniya ba haba wannan wace iriyar masifa ne? Haba Sadiya. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Su mata haka su. Wai ai bai kona da kai amma. Wato duk tarbiyyar da ka dora su akai to akan ta suke ta Allah ga kuma akan ta suke tafiya. Taimaka mana. Ki hakuri ki bani koda sakan 30. Mun zo da niyyar mu kula kowanne dan namiji ba balanta namu kula koda abota ne. Ka zama sirri daga ni sai ke. Sadiya. Ba ni tukaki. Dan Allah kai hakuri ka fita daga rayuwata ba ni da gata ni mareniya ce. Bacin rayuwata tana cikin hatsari. What nonsense are you talking about? Kamar an kwashin ruwa gani da rashi na abokin yin rayuwa ka kwaso barin so ka sa inda yake kusa a raina ido ya ganka bai so canza ka ba rayuwa ta da taka hadda ta ta yana cikin hatsari bazan kyale shi ba sai ya gane kuskurensa ka san shi yaki fadan zamba ne ya zaki ce mun fadila ta bata haka zan ce mana ta bata Na fahimci tunda na taho kake ta bina. Ni ba ban dauka da zafi ba. Ina ne nan wajen? Lokaci zai ki sani. Wani ne da karfin hali zai sace min yata. Wallahi ko sai mana ka tsaya za ni ba san ta ba san ki. Ina son a hukunta min shi ne kuma a sa shi ya so. Aldanu ba sa jira ba sa san gaddama. A'a. Me yasa baki da kunya? To haka ma zaka ce? Kuma wace ce? Kai kokarin cire ranka akan ta. Wallahi ni da kai mutuwa ka raba. Ma'ana ya zama su ne gwamnati su ne suke shugabanci a lokacin dama ashe ke ce na dade ina neman ki ina neman wacce take dauke mishi hankali that girl is going to regret it for the rest of her life ina san da ka yau a yanke mata karatun nata shi ma mai bin nata ai ba mu lokaci bane dan Allah ka taimaka mu